sa na yaƙi ne to ku tattafawa da amin miƙewa da asar sarawa ko busa sarewa yan mata ku yi shewa gama da aki mai kawa Abdulrahman kurewa adansa nake ce kawa da bashi da gawa ya zama tuntun dawa kabo shi bayanwa durkuso kasa aikin gwiwa kyauta ba ruwa muje hanawa da Abdulrahman na fadar sarki masu karo suka shankar gwanki dole take iya tashin naki to akan haka za mu yi tattaki dan maza suke kuzurin wallaki sojoji aka bar wa adan kaki doki kuma ba shi zama jaki saboda a tattauna aka kai baki ya bukin murna aka yi doki ga kiɗa ya girma rawar shoki da biyu angon saudar yanka tattaki angon haji ya saudar ta adam baki maman raiya na gaida ki karara na ka huta a fadar ki Duka shi. Wannan ita ce ainihin sabuwar waƙar babban mawaƙin nan Dauda Kahutu Rarara, wacce yi wa Brigadier Abdulrahman Tani, shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin. Lallai babu shakka Muhammad Tani ya ji matuƙar jin daɗin wannan waƙar wacce Dauda Kahutu Rarara ya mai, a lokacin da Dauda Kahutu Rarara ya ɗauki alƙawarin shi ya yi wa Brigadier Abdulrahman Tani waƙoƙi wanda za su wuce ƙwaya 10 ko fiye ga haka. To mai saurare za mu so ƙara gyara zama da kuma zuwa biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo. Sannan kuma dai za mu so in wannan ne ziyartar ka na farko wannan channel namu mai albarka. Daga danna mana subscribing sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin dai hakan shine zai baka damar samun labarin namu ko da zarar mun ɗora akai-akai. Kana kai mana like sannan ku mana sharing domin samun ra'ayoyinku. Lallai babu shakka Dauda Kahutu Rarara ya tsaya ya yi fice sannan kuma ya taka rawar gani a lokacin da ya waƙe Brigadier Abdulrahman Tani sannan kuma ya mai waƙa da Madaki Abdulrahman Mambila. Za mu sauka a cikin garin Adijam na cikin jihar jamhuriyar Nijar. Lallai babu shakka Brigadier Abdulrahman Tani ya ji matuƙar farin ciki da irin wannan waƙoƙin da Dauda Kahutu Rarara yake mai a lokacin da yake jin kala-kalan irin waƙoƙin da shi Dauda Kahutu Rarara yake mai. Sannan kuma Muhammad Tani ya ɗauki alƙawarin a lokacin da Dauda Kahutu Rarara ya mai waƙoƙi suka cika shi ƙwaya 10 to zai mai kyautar da duk Najeriya ya an san ya mai kyauta. Sannan kuma zai ba shi muƙami a cikin jamhuriyar Nijar ɗin, duk da shi ya kasance ba ɗan ƙasa bane ba, ɗan asalin jihar Najeriya ne, amma dole zai mai albishir da kuma wasu abubuwa kyaututtuka da zai ba shi wanda kowa shi ya yi mamakin abin. Wannan abin ne yasa masoyan Dauda Kahutu Rarara suke jira su ga wace irin kyauta wato Brigadier Abdulrahman Tani zai yi wa shi babban mawaƙin Dauda Kahutu Rarara, sannan kuma wani irin sakamako zai kamar mai da shi da kuma wani irin alkhairi zai saka mai da shi. Wannan abin masoya suka daɗe suna sauraron suna so su ji yacca za a ƙare tsakanin Dauda Kahutu Rarara da Brigadier Abdulrahman Tani shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin, a lokacin da mutane suke ta gaggawar jin irin abubuwan da zai faru game da kyaututtukan da Brigadier Abdulrahman Tani ya ce zai yi wa babban mawaƙin Dauda Kahutu Rarara. To mai saurare za ku ga mun saka muku farkon asalin wannan bidiyon waƙar a lokacin da an kuka ci gaba da biyo mu a cikin wannan tashar ta mai albarka Marhaba TV. Za mu ci gaba da saka muku irin sabbin waƙoƙin da Dauda Kahutu Rarara yake waƙe Brigadier Abdulrahman Tani, irin zazzafan waƙoƙin da yake mai, sannan kuma a lokacin da ya ƙara bashi ƙarfin gwiwar cewar ya ci gaba da yi mai irin wannan waƙoƙin saboda yana matuƙar jin daɗin su, sannan kuma zai mai alherin da kowa shi ya shaida shi a cikin Najeriya. A lokacin da Brigadier Abdulrahman Tani yake nuna matuƙar godiya sannan kuma yake miƙo godiya ga dukkan 'yan Najeriya da kuma masoyansa da suke cikin Najeriya. To mai saurare a nan za mu dakata, sai ku ci gaba da bin mu domin samun sabbin waƙoƙin da su zo daga nan Marhaba TV, daga nan taku.